wanda da kafi yaya kake yakinin cewa abin da ka samu ni ma ba za na samu ba. Allahn da dai yayi ka ni ma shi ne yayi ni, na san abin da ya baka ni ma ba zai hana mun ba. Masu zagi kuna ta zagi kuma Allah yana ta ƙara mun, na yi bulbul na yi kiba ni ba abin da ya damu, na yi riko da annabi ne shi ne yake ta dafa mun, na sha tabara har yasin ni ba abin da za ku yi mun. Kai wanda dai